Wise, a gaskiya yunwa nake ji. Allah. Wallahi na gaya maka yau din nan da na tashi da safe ban ci komai ba. Kai. Har zuwa zan karfe guda na yi kokari. Gaskiya da kai kokari. Ba dan ma da za a da ya taimaka min da garin kwaki shi din ma a kawai ba su lafiya. A haba. Kai bari mana. Gaskiya dai na tosiya mafa. To amma ka san menene? Ai ni kana da ganin nan kawai da wuriya ne kawai. A ba. Ai ba karamin yunwa nake ji ba. To ni ko kada ma ban yi ba. Sai ku Wise ku kan kuma kuna jin gari barantara da mu. To mu suwaye. Selina. Mu suwaye. Selina mana. A kai na wani sele ciki ba komai. Aljihu ba ko sisi. Wise. Wani ne ko wannan jawala taka za mu je mu sayar ne. Allah ku? To ai idan yake gaba ɗaya lamarin ya cakuɗe kamar ba zai. Kuma gaskiya ka ga waya. Wannan ai za ta iya siyan ko gurasa ne. Kai wannan ya fi karfin gurasa har da nama ma. Dan wusi. Anan kuka zo dan mu Muna nan ai muna sararawa. kuna nan a zaune. Muna nan a jingabe. Ana can wannan kofar mai gari. A haba. Hada mutane ana biki. Yau za a ci gali. Akwai banza ta Akwai lesi na wannan. Akwai leda a zuwa kare ko? Akwai leda. Kai. Tashi mu je a ci galima ke. To ku dakata. Amma fa mai gari ya ce kowa ya zo da abincinsa. Kayya. Kai amma mai gari dan wahala ne. Ana faɗarsa ce ba faɗata ba. Ayo. Kar ku manta ku yi subscribe din wannan channel din sannan ku danna ƙara domin kada ku rasa bidiyo da zarar mun ɗora. Allah ya sa mu dace.